san ki inda amana ke kadai zana bawa amana na faɗa miki kin shiga raina ni da ke za mu zauna da juna rayuwa ko da yaushe a bar so. Zaɓina sai kira ta shiga raina ke ɗayan ba ƙauna ke ce ƙarshen burina ke narke ƙauna ba ni kulawa bebi na ke nake so hobina ke narke ke na ba wa kuɗin ƙauna zuciya ta na ƙuna ke nake so bebi na ta masanin labari na zuciya ta ta ƙuna in ban ganki a gefe ba san kina ta shiga raina ba mu ranar hutawa. Ga zuciya na fama ba batun mai denawa ko da duka ko zaki ba batun mai fasawa na rike ta shiga ruhina ta rike ta kalbina zuciya ke ta zaba ta dama wa furan kauna to nake yi cika ne yadda san keke ta shiga zuciya ta saba kaunar kibarin denawa ke zan bawa amana ta zuciya ta ka karba ni so ne ya jani ya shirya ya ruɗa ni ya canza tunani na ban gani ko bana ji inda soyayya kauna dole ma bai dorewa san ki shi ke damuna dogare na abar kauna zuciya ta saba kaunar ki ba zan daina ba. Basira Record.